fala taghurrannakumul hayatud dunya. Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta rude ku, kar ku bari ta rude ku. Kayi ma duniya lissafi da kyau, kayi mata lissafi da kyau a natsi, ka bibiyi ayoyin Allah kai ta dabburin su. Idan yau aka ce a garin nan kana da gidaje guda 50 duka naka ne, duka gidajen nan suna ne naka, yadda ka ga dan haya ya fita wallahi kai ma haka da ka fita ka bar gida, ba ku da bambanci. Wannan gidankan da kake gani ko ki wallahi ba za ka tafi da shi, gida dai gidanka ne, amma inda ka gan shi a ginan nan wallahi haka za ka haƙura ka bar shi abu gun da ka bar shi. Duk ka dinga wannan lissafin, ina za ka je da gidajen? Babu. Kana da gidaje guda 20-30 baka da kyakkyawan masallaci guda ɗaya, shi masallaci naka ne.